A ƙarshe dai deal ya tabbata tsakanin ƙasar Amurka da ƙasar Iran a jiya Lahadi kamar dai yadda shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya yi ikirari, to fa tabbas wannan yarjejeniya ta ɗauko hanyar kammala, ta ɗauko hanyar ƙarewa, ma'ana yaƙi zai ƙare gabaki ɗaya kenan. Sai dai wani abin mamaki shi ne an ji mahukuntan ƙasar Iran suna cewa dole ƙanwar naƙi, maƙiya ba su da zaɓi illa su miƙa wuya, dole ce ta sa suka amince da wannan yarjejeniya. Su kuma a ɓangaren ƙasar Amurka suna ta murna cewa muradunsu sun cika, lallai a ƙarshe ƙasar Iran ta amince da buƙatunsu. To waɗannan kalamai dai na ɓangarorin guda biyu su ne suka raba wa mutane hankali. Waɗannan suna murna sun yi nasara, waɗannan suna murna sun yi nasara. A taƙaice bari in karanto muku kaɗan daga cikin wannan yarjejeniya, a ƙarshe kwa iya gane su waye suka yi nasara tsakanin ƙasar Amurka da ƙasar Iran. Domin ita ƙasar Iran gani aka yi tana dakan ƙirji, tana cewa wai dole ƙanwar naƙi, dole ta sa maƙiya suka miƙa wuya, suka amince da wannan yarjejeniya. Ita kuma ɓangaren ƙasar Amurka murna take a ƙarshe fa ta yi nasara, domin kuwa duka muradanta take cewa sun kammala a cikin wannan yarjejeniya. Sai dai ga wannan yarjejeniya yadda take a rubuce, wacce ake sa ran yanzu dai ƙasar Iran ta amince da ita, ƙasar Amurka ta amince da ita, abin da ya rage shi ne ranar Juma'a mai zuwa a sanya hannu, ta tabbata babu wani abu a ƙarƙashin ƙasa. Wannan shi ne, amma bari in karanto muku ni da ku sai mu fahimci wai su waye aka ƙwara a cikin wannan yarjejeniyar. Abu na farko shi ne abin da aka amince shi ne daga yau za a dakatar da duka wannan yaƙi a ilahirin ƙasashen da ake yin sa, wato ƙasar Amurka, Iran, Yahudu da Lebanon. Wannan shi ne mataki na farko na cikar yaƙi, ba kamar yadda aka saba ba, bayan an ce an dakatar da yaƙi aka kuma ƙasar Yahudu ta ci gaba da kai hari Lebanon, ko dai wani abu makamancin haka na musayar drones da wasu abubuwa ya ci gaba da faruwa. A'a, wannan karo shi ne magana ta farko, mataki na farko a cikin yarjejeniyar shi ne dakatar da yaƙi a ilahirin ƙasashen da aka fara waɗannan yaƙi, su ne ƙasashe guda huɗu, wanda wannan shi ne mataki na farko. Sai kuma mataki na biyu shi ne ƙasar Amurka ta amince ba za ta ƙara tsoma baki a kan abin da ya shafi siyasar ƙasar Iran ba, wanda wannan shi ne buƙatar ƙasar Iran. Ba ta so ƙasar Amurka ta ce za ta ringa tsoma mata baki a kan abin da ya shafi siyasar ƙasarta, wanda yana ɗaya daga cikin abubuwan da yake haɗa ƙasar Amurka faɗa da sauran ƙasashe. Ƙasarku daban ƙasarsu daban, amma sai su ringa nuna ƙarfin iko, suna tsoma baki a kan siyasar ƙasarku, su ce an tauye haƙƙin mata, an tauye haƙƙin kaza, su yi ta neman ku da bala'i dai da abubuwa iri-iri, suna nema su haɗa chaos da rigingimu a cikin ƙasarku. To ƙasar Iran a cikin yarjejeniyar da ta saka, kada ƙasar Amurka ta ƙara yadda ta ce za ta ringa tsoma mata baki a kan abin da ya shafi siyasar cikin ƙasarta. Sai kuma abu na uku shi ne ƙasar Amurka za ta ɗage gabaki ɗaya naval blockade ɗin da ta sanya ma ƙasar Iran a cikin kwanaki 30. Dukkan wasu nau'in jirage da makaman yaƙi da seaport ɗin ƙasar Iran da ƙasar Amurka ta toshe a matsayin naval blockade, ƙasar Amurka za ta tattara ina-ta ta bar wannan gurare, amma hakan zai tabbata ne a cikin kwana 30 na dakatawa da wannan yaƙi da aka yi, wato naval blockade ɗin ƙasar Amurka zai tashi gabaki ɗaya kenan, wanda shi ne abu na uku. Sai kuma abu na huɗu shi ne ƙasar Amurka ba iya naval blockade ba, duk wasu nau'ikan kayan yaƙi da sojoji da wasu abubuwa da ta zo ta ajiye a gabas ta tsakiya, tana shirin idan yaƙi ya yi escalating ta yi amfani da su. Su ma waɗannan sojoji da kayan yaƙi da duka abubuwan da ƙasar Amurka ta kawo, za ta tattara su, su ma ta kwashe su ta yi gaba da su. Su kuma a ɓangaren ƙasar Iran, wanda shi ne abu na biyar, shi ne su ma za su buɗe Strait of Hormuz nan take, wanda Strait of Hormuz ɗin nan da cire water mines da cire duka wasu abubuwa da suka saka na katange wannan hanya kada a wuce da sauransu, su ma za su buɗe shi a nan da kwanaki 30, wato hanyar ta dawo normally, jiragen dakon mai za su rinƙa wucewa ba tare da wani matsala ba tsakaninsu da ƙasar Iran, babu wani ƙalubale da za su fuskanta na kai hari ko wani hatsari a kan wannan hanya, wanda ita ma ƙasar Iran an ba ta kwana 30 ta yi dukkan mai yiwuwa ta tabbatar da cewa ta buɗe wannan hanya komai ya daidaita, wanda wannan shi ne mataki na biyar. Sai mataki na shida shi ne ƙasar Amurka za ta ɗage takunkumi da ta sanya a kan man fetur da petrochemical na ƙasar Iran.
Jama'a wannan gaɓar ma tana da matuƙar muhimmanci, wato takunkumin nan fa yana ɗaya daga cikin abubuwan da yake jefa ƙasar Iran cikin halin ƙaƙa-ni-kayi. Saboda haka a yanzu dolen dole a wannan yarjejeniya ƙasar Amurka duk wani takunkumi da ta sa na ɗanyen man fetur da petrochemical za ta ɗage shi nan take. Yanzu ƙasar Iran tana da ‘yanci ta sai da ɗanyen man fetur ɗinta a faɗin duniya, wanda wannan shi ne mataki na gaba. Sai kuma abu na gaba shi ne abu na 7 kenan, za a ba wa ƙasar Iran frozen asset ɗinta wanda aka kama mata, wanda wannan frozen asset ɗin biliyoyin kuɗaɗe ne da aka maƙalar da su a bankin Qatar, wanda ƙasar Iran tana ta ƙorafi a kan waɗannan kuɗaɗe. To fa a cikin wannan yarjejeniya za a bar Iran ta samu full access da waɗannan kuɗaɗe nata. Sai dai abin da ya tabbata shi ne game da wannan frozen asset ɗin, duka kafin a kai ga wani motsi a kan tabbatuwan wannan yarjejeniya, hasali a yanzu an amince za a ba Iran kuɗi a cikin wannan frozen asset ɗinta da ya kai dala biliyan 24. Amma sai dai bayan komai ya tabbata an gama sa hannu, deal ya ƙare gabaki ɗaya, za a sakin mata sauran dukiyarta. Amma yanzu kafin a shiga tattaunawa gadan-gadan, wato ƙasar Amurka za ta saki rabin 24 biliyan ɗin nan, wato dala biliyan 12 kenan, nan take za su shiga asusun ƙasar Iran kafin a kai ga sanya wannan hannu zuwa wannan ranar Juma'ar, wanda wannan shi ne ɗaya daga cikin yarjejeniyar da aka sa game da frozen asset ɗin ƙasar Iran. Sai kuma abu na 8 shi ne ƙasar Iran za a haɗa mata kuɗi. Ƙasar Iran za ta kawo budget na dala biliyan 300 wa ƙasar Amurka da ƙawayenta waɗanda suka taimake ta aka yi wannan yaƙi, su biya ƙasar Iran kuɗaɗen nan domin reconstruction ɗin ƙasar Iran, ɓarna da abubuwa da aka yi mata na asara za a biya ta dala biliyan 300. Jama'a ku fahimci wannan deal ɗin, ku rinƙa bin abubuwan daki-daki da nake kawo muku, ku ga wai wannan yarjejeniyar ai kawai buƙatu ne na ƙasar Iran da ta ce dole a yi idan ana so yaƙi ya ƙare suke tabbata. Kun dai ji har da dala biliyan 300 da ƙasar Iran za ta yi demanding a ba ta, wanda su ne za ta yi amfani da su wurin reconstruction ɗin ƙasarta. Ɓarna dai da aka yi mata, dama ta ce dole sai an biya diyya fa a wannan yaƙi. To wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da ƙasar Iran ta ce za a yi mata, kuma ƙasar Amurka ta amince za a yi hakan. Sai kuma abu na gaba shi ne hallau dai kun san takunkumai kala daban-daban da aka sa ma ƙasar Iran suna da yawa, kowanne akwai takunkumai kala daban-daban. Akwai na tattalin arziki, akwai na fitar da man fetur, akwai na wa ya mutu wa ya tashi. To hallau dai a cikin waɗannan yarjejeniya dolen dole ƙasar Amurka ta amince za ta cire takunkumin da ta sanya ma ƙasar Iran, wanda wannan takunkumi ya haɗa da takunkuman da United Nations suka sanya da kuma hukumar IAEA resolutions, wato hukumar da take sanya idanu a kan haɓaka tataccen uranium da duba cewa shin kun kusa mallakar makamin nukiliya da wannan uranium ɗin naku ko ba ku kusa mallaka ba. Idan suka ga kuna wani yunƙuri na mai kama da kuna so ku karya dokarsu ku mallaki makaman nukiliya, su ma suna iya sanya muku takunkumai, wanda waɗannan takunkumai su ma suna ɗaya daga cikin abubuwan da suka zama ma ƙasar Iran ƙarfen ƙafa. To insha Allahu a cikin waɗannan yarjejeniyoyi har da waɗannan takunkumai na waɗannan hukumomi guda 3 da suka sanya ma ƙasar Iran za a cire shi nan take, wanda shi ma wannan wata babban nasara ce da ƙasar Iran ta samu a wannan yarjejeniya. Ita kuma ƙasar Iran bayan an yi mata waɗannan abubuwa da ta buƙata, ita ma a ƙarshe dole za ta amince, za ta yi biyayya, za ta bi tsari da doka da aka sanya na ci gaba da haɓaka uranium ba tare da kai shi makamin ƙera makamin nukiliya ba. Ƙasar Iran ma ta amince da wannan yarjejeniya. Haka zalika sai kuma abu na gaba, daga wannan karo a wannan yarjejeniya ƙasar Amurka ba za ta ƙara yunƙurin ƙarfafa sojojinta a Gabas ta Tsakiya ba, ko kuma irin a ce ta ƙara ƙarfafan military base ko ta ƙaro sojoji, ko dai ta dinga ƙoƙarin increasing ɗin power ɗinta a ƙasashen Gabas ta Tsakiya, wanda hakan yana zama barazana ga zaman lafiya da kuma abubuwan da ita Iran take nuna ƙalubale ne a gare ta. Ƙasar Amurka ta amince da haka, ba za ta ci gaba da aikata haka ba. Haka zalika maganar Strait of Hormuz, shi ma dai kamar yadda na gaya muku a cikin kwanaki 30 ƙasar Iran dolen dole za ta buɗe Strait of Hormuz, wanda wannan shi ne ɗaya daga cikin yarjejeniyar da aka ƙulla, ɗaya daga cikin abubuwan da suka zama ma ƙasar Amurka ƙarfen ƙafa
take ta Allah Allah ya tabbata, don na san a yanzu dai shi ne mataki na farko ma a cikin ajandodin ƙasar Iran, wanda zai zama kamar babban a wurin ƙasar Amurka, wanda zai zama kamar babban nasara ne a gare ta, a ce yau ga shi Allah ya taimake ta dai wannan yaƙi ya zo ƙarshe, an buɗe Strait of Hormuz jirage suna wucewa, hankalin ƙasar Amurka zai kwanta, wanda yana ɗaya daga cikin abubuwan da ake ƙoƙarin a ƙulla a yanzu. A taƙaicen taƙaitawa, waɗannan fa su ne jerin abubuwa da aka ƙulla tsakanin ƙasar Amurka da ƙasar Iran a wannan yarjejeniya. Kamar yadda kuka ga na jeranto muku, waɗannan dai su ne abubuwan da ake cewa an yi yarjejeniya, an saka hannu a kansu, wanda ranar Juma'a ne zai kasance an yi abin a rubuce, agreement ya tabbata. Jama'a ban sani ba ko kun fahimci wannan yarjejeniya. Ni dai a cikin wannan yarjejeniya ban ga wani abu wanda yake buƙata ba ce ta ƙasar Amurka, wanda gabaki ɗaya waɗannan abubuwa buƙatu ne na ƙasar Iran, wanda kuma kawai kamar Amurka cewa ta yi ta amince da su, shi kenan yaƙi ya ƙare. Kamar yadda na gaya muku farko kafin a fara wannan yaƙi, ƙasar Iran ba ta da makamin nukiliya, tana dai ci gaba da haɓaka tataccen uranium ɗinta ne, wanda ya kai matakin 60%, wanda aka ce idan kana so ka mallaki makamin nukiliya sai tataccen uranium ɗinka ya kai 90%. To uranium ɗin Iran bai kai 90% ba, haka zalika ba ta da makamin nukiliya a ƙasa. Aka zo aka fara fafatawa da gwabza wannan yaƙi, kuma already kafin wannan lokaci Iran ita tana under sanction, wanda wannan sanction ɗin shi ne ya karya tattalin arzikinta, har ya kai ga matakin al'ummar ƙasar fa suna ganin kamar su rushe gwamnatin ƙasar su kafa sabuwa domin su samu sauƙin rayuwa. Kasancewar ƙasarsu tana cikin sanction, abubuwa sun darajarsu ta kakkarye, musamman kuɗin ƙasar da dai sauransu, wanda ya kai ga sun yi zanga-zanga, matuƙar zanga-zanga da ta girgiza ƙasar Iran. Kwatsam sai ga shi an zo an fara wannan yaƙi, wanda wannan yaƙi kamar wani taimako ne ya yi ma ƙasar Iran, wanda sai ga shi a yanzu a dalilin buƙatun ƙasar Amurka, waɗanda dama already ƙasar Iran ba ta kammala mallakarsu ba. Na farko ba ta rufe Strait of Hormuz ba, na biyu ba ta mallaki makamin nukiliya ba, sai kuma ga shi ƙasar Amurka ta zo tana yaƙi da ƙasar Iran wai ba za ta mallaki makamin nukiliya ba. Iran ta rufe Strait of Hormuz, sai ga shi rufe Strait of Hormuz ɗin ya sanya duniya ta shiga cikin halin ƙaƙanikayi. Wannan matsalar da ƙasar Iran ta daɗe tana cikin ta tsawon shekara 47, ta dalilin wannan yaƙi yanzu za ta fita daga cikin wannan matsaltsalu. Wannan shi ne abin da ƙasar Iran take kira da nasara da kuma strategy, wanda tun farkon wannan yaƙi asali goal ɗin da take so ta cimmawa kenan, ta samu ta fito a cikin wannan yarjejeniyar da waɗannan matakai a hannunta. Wani abin mamaki da ban faɗa muku ba shi ne su kansu sauran ƙasashen duniya sun fa sha wuya, wato don ƙasar Iran hankalinta ya kwanta a tabbatar da wannan deal ɗin, su ma fa sai shiga cikin jerin sahun ƙasashen da za su cire wa Iran sanction ɗin da suka sanya mata. Wato ana cire ma Iran waɗannan sanction ɗin, lallai ya tabbata ƙasar Iran ta yi nasara, dole ta ce maƙiya sun miƙa wuya. Yanzu kun ga akwai United Kingdom, akwai France, akwai Germany, akwai Italy, duka sun amince idan har ƙasar Iran ta yadda waɗannan abubuwa suka tabbata aka sa hannu lami lafiya, to su ma za su cire sanction ɗin da suka sassa ma ƙasar Iran, takunkuman da suka sa mata. Kun ga kenan yanzu ƙasar Iran za ta dawo ƙasa mai cikakken 'yanci da freedom na yin kasuwanci da sauran ƙasashen duniya, wanda hakan zai ba ta dama ta ƙara haɓaka tattalin arzikinta, ta samu kuɗi, al'ummar ƙasar su fita daga cikin yanayin da suke ciki. Sannan kuma kada ku manta fa a cikin wannan deal ɗin kacokan babu maganar dakatar da Iran daga expanding ɗin ballistic da hypersonic missile ɗinta. Za ta ci gaba da ƙera zafafan makaman da za su ci gaba da zama ƙasar Yahudu barazana. Haka zalika kuma mayaƙanta da take amfani da su a sauran ƙasashe, su ma ba a yi maganarsu ba, babu maganar a dakatar da Iran daga control ɗinsu, za ta ci gaba da ƙara musu ƙarfi. Ina tabbatar muku da wannan yarjejeniya da shugaban ƙasar Amurka ya yi, ba a taɓa wata yarjejeniya da ƙasar Iran ta ci gagarumar riba, ta yi babban nasara ba kamar ta. Saboda ban sani ba ko mutane suna da hikimar fahimtar menene illar takunkumi, menene illar a baka kai numfashi. Takunkumi da yadda ka kai ga ƙarfin hali fa yana karya tattalin arziki. Kun ga dai ƙasar Rasha ƙasa ce mai ƙarfi, amma takunkumi ya so ya raunata ta. Balantana kuma ƙasar Iran ana magana na shekaru 47 ne. Amma kuma duk da haka fa take ta ɗan samun kuɗaɗe, tana ƙera makamai da a yanzu suka zama ma ƙasar Amurka da sauran ƙasashen da suke faɗa da ita barazana. To ku ƙaddara a yanzu duka waɗannan takunkumi an cire, wannan man fetur da ƙasar Iran take da shi za ta ci gaba da saida ma ƙasashen duniya, tana samun kuɗaɗe,
za ta yi kasuwanci, za ta sai da man jirgi, za ta yi abubuwa da dama. Al'ummar ƙasar Iran yanzu za su tumbatsa duk wani abu da ya zamana cewa shi ne barazana a gare su. Za a yi straightening ɗin shi zai miƙe babu sauran takunkumi. Yanzu kun ga za ta samu kuɗaɗen da abubuwan da da ta gagara ƙera su ma sakamakon matsin tattalin arziki yanzu za ta iya ƙera su. Ina tabbatar muku idan aka yi shekara 1 zuwa 2 zuwa 3 ba tare da yaƙi ya ƙara ɓarkewa tsakanin ƙasar Iran da Amurka da ƙasar Yahudu ba, to a waɗannan ɗan taƙin sai ƙasar Iran ta yi numfashin da nan gaba idan irin wannan yaƙin za a yi, ina muku rantsuwa da Allah babu chance daidai da ƙwayar zarra da ƙasar Amurka za ta iya samu a kan ƙasar Iran a nan gaba ta yi nasara a kanta, sai dai makaman nukiliya za ta harba mata. Tun da gashi yanzu a yaƙin ma ta gagara yin nasara, dolen dole a ƙarshe sai teburin sulhu aka dawo, to ina kuma a nan gaba kaɗan ƙasar Iran ta samu ta yi numfashi. Kuma kuna sanar da ana tabbatar da wannan yarjejeniya, kun san me ƙasar Iran za ta fara yi, straightening ɗin military ɗinta za ta fara yi. Abubuwan da ta sani matsala ne ta gyaggyara su, abubuwan da ba ta da shi ta fara neman su, saboda ta san mutanen nan ba 'yan amana ba ne, ta iya yiwuwa ma nan gaba kaɗan in suka gano sun yi kuskure su ƙara dawo da yaƙi ko wani abu makamancin haka. Jama'a a taƙaice wannan shi ne yarjejeniyar da aka sanya ma hannu aka cimmawa a daren jiya, wanda ake sa ran za a sa mata hannu zuwa nan da ranar Juma'a. Sai dai har yanzu fa akwai ƙalubale a ƙasa. Ban sani ba ko kun san ƙalubalen, shi ne ƙasar Yahudu, maganar ƙasar Lebanon. Duk da na faɗa muku a farkon deal ɗin akwai maganar dakatar da yaƙi a gabaki ɗaya ƙasashen da Lebanon, Iran, Yahudu da Amurka. To yanzu dai abin da ya rage shi ne a ga shin ƙasar Yahudu za ta yi biyayya ga wannan yarjejeniya, za ta yi biyayya ga ƙasar Amurka ta janye sojojinta daga ƙasar Lebanon su daina kai hare-hare tsakaninsu da ƙasar da Hezbollah, shi kenan deal ya tabbata. Idan aka ga wani abu makamancin haka ya ci gaba da faruwa a Lebanon tsakanin ƙasar Yahudu da Hezbollah, to wannan deal ɗin duka ya rushe, babu wani abu kuma komai ya lalace. Duk wannan abin da ake murna ake ikirarin an cimmawa ya ƙara dawowa ɗanye ya lalace gabaki ɗaya kenan. Idan kuma aka ga sun yi commitment sun zo sun cire sojojinsu sun daina kai hari, to wannan deal ɗin ya tabbata. Jama'a wannan shi ne abin da ya rage mu jira mu gani. Haka zalika har yau ban ga wani update game da harin da ƙasar Iran ta ce za ta kai ba, ta kai ba ta kai ba, ban dai gani ba. Har yanzu dai abin da nake jira kenan in ga update a kai, in ma ba ta kai ɗin ba meye dalilin da ya sa ba ta kai ba. A nan zan dakata, wassalamu alaikum.